So ga tambaya ta ka amsa min, so ka amsa min. Shin so me yasa za ka kai ni cikin su dukan marar yanci? Shin so me yasa zuciyata ba ka yi mata adalci? Shin so me yasa za ka raga wa mutane masu cin hanci? Shin so me yasa za ka kai ni cikin su dukan marar yanci? Shin so rayuwa ta baka da mata baka dukkan mukamai? Shin so ka gani ka kula ni ma ka gani na kula ka. Sahilin da ka kamin ziyara suna baka daki na kwana, na baka ci har ma na baka sha, na baka daki na bacci. So yau gashi ka ruguzar da ni ka cutar min da rayuwa. So ka fi ƙauna ko kuma ƙauna ta da raka, ni dai har yau ban sani ba, domin ni ka kai ni bango.